صل وسلم على سيد الكونين. اللهم صل وسلم على سيد الكونين. يا الله يا رحمن سننك نسكو أفاري kene ya fatahu da dani hikima da basira tabaraka rabbani allahumma salli wa sallim wa barik ala maimaka sahabai nasa da duka auliya wallahi da duka ni shehunnai bayan gaisuwa da salati baitocin yabo ne zanyi yabon masoyi na zanyi ya sayyadi kair la'anami ya mai cikar addini ya shugaba na labbaika wallahi babu wanda ya kaika idan naji beganka na kanji duk ciki ya dauka farin ciki ya rufe ni ya mai salli sabin da kausar ka shayar da mu koginka Masha mu goshe har mi wanka mu kara godiya gun Allah tabaraka rabbani Ya kakan Hassan da Husaini baban Fadima gaishe ka mukamai ilahu ya baka dukkanin isa na hunka kai an ka bai qur'ani kowa arzikin ka yake ci albarkacin ka rabbi ya bamu Badan kai ba ba mai ba mu wallahi na faɗa na ƙara ko za a zo a kashe ni Ya tare mu na bayanka burin mu mu tashi gabanka cikin cetonka a ranki ya mamai maka muka wuce wa rudani ya mai Abubakar Siddiq mai Ali da Umar Faruk Sayyidi Usmanu ya kakan Hassan da Husaini ya sahibin ihsani ya shugaban al'umma ya baba Abu Fatima Mujhe da kai ayya tabe a ran kiyama zai kone dan yabe wa shaidani Ya Allah mun roke ka ka tsirar da mu dan Allah Kaine majiro bambawa tsirar da dukkanin ahalinmu suka wuce wa shaidani Musa garba gashi wa danku anan zan sanyo aya
Jamjiji latta mai sunana garin Kano nake da zamana gaishuwa ta haife ni Ya Allah ga jigan yan sahawa masu yin yabon mai maka Masoya abun manzanka yau sun rasu Musa na dauka tabaraka kare ni Idan ta muta zo ilahu ka samu cika da imani Allahu muna roƙonka ka samu cikin aljannarka da sauran ikiwani Allahumma salli wa sallim ala sayyidil kaunain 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam